A wannan video zan nuna muku yadda za ku haɗa waɗannan trending images da suke yawo a social media. Mutane suna yawan sawa a status, wasu sun mai da shi profile picture nasu. Kowa na ta sawa, za ka gani trending images, AI images da ake ta sawa ko kuma AI text da ake ta sawa. To duk a wannan video in Allah ya da kai ma za ko kuma ke ma za ki iya yin waɗannan abubuwan da wayan hannunku cikin sauƙi ba wani wahala. Sannan a ƙarshe zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi da wannan trending images ɗin nan, waɗannan trending AI images ɗin. Saboda haka ku tsaya tun daga farkon har ƙarshen wannan video ɗin domin ku ga abubuwa masu mahimmanci da zan yi bayani a wannan video ɗin. Sannan ka manta duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment section, in Allah ya da muna gani za mu ba shi amsa. Idan ma video kuke so a yi muku akan wani abu, duk za ku iya mana dropping comment, in Allah ya da za mu ba ku amsa. Saboda haka mu je zuwa kan video din nan. Na'am, a yanzu za ku shiga wato browser din da kuke amfani da shi. Ni da yake ina amfani da Chrome browser ne, zan shiga Chrome browser dina. Bayan ka shiga Chrome browser ɗinka sai ka yi searching wannan Ideogram.Ai, sai ka danna first link. Kun ga wannan first link, bayan ka danna shi zan ije muku link a description, saboda kawai kuna dannawa zai kawo ku zuwa browser din da kuke amfani da shi. Yanzu bayan ka shigo nan sai ka danna kan join waitlist. Bayan ka danna za su ce ka sa email ɗinka, sai ka sa I agree. Kun ga I agree, sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka dan jira kaɗan saboda yayi su gama processing. Kun ga za su ce maka thank you for joining the waitlist. We will email you with an invitation as soon as we are ready. Yanzu bayan sun tura maka da email, sai ka duba email ɗinka ka gani sun tura maka. In sun tura maka akwai link da za su tura maka, sai ka danna shi kawai zai kawo ka zuwa login ɗinka. To bayan ka danna shi, ni yanzu gashi nan already dama ina da account, sun tura mu. Kawai abinda zan yi yanzu, zan yi login, sai na sa Ideogram ɗin nan. Kawai zan danna login ɗin nan. Wannan shine first page da za ku gani. Kun gani, ka zaba wanda kake so ne ka yi selecting. Kaman ga wannan misali, idan birthday ne ko mutum zai iya zaben su. Ga sunan dai, idan sunanki ne kike so ki canza ko sunanka ne kake son ka canza, duka kawai zaka zazzaba abin da kake so. Ko har logo ma zaka iya samu a nan in ka duba da kyau. Yawa, kun ga wannan kamar na queen, gashi nan zaki iya sa sunanki. Nan ma gashi nan ila birthday kake yi ko wani abu, duka ga sunan dai. Bayan kun zaba wanda kuke so, bari na yi selecting guda ɗaya ni ma. Kafin ne selecting, idan ku duba sama za ku ga recent a nan sama, gashi nan kuna gani ko, za ku ga an sa recent. Wannan recent din shine aikin da kai a baya, duk su zaka gani a recent. Kun ga duka waɗannan abubuwan da na tattaba ne. Sannan akwai trending, wato wanda ake yayi a yanzu shine trending, duk za ku gan su ma a wannan page din. Sannan akwai following, waɗanda kai following din su duk zaka gani. Ni ban yi following din kowa ba, shi yasa. Akwai top, waɗanda sun kai kaman manya-manyan su ne zaka gani a top. Gashi nan in ka duba home, ga ƙasa kuma zaka ga home, sannan alamun plus sign. Idan kana so ka yi creating wani naka, sai ka yi creating. To ni ba zan yi creating kowanne ba. Sannan idan ka duba kan me din nan, shine wajen inda zaka ga profile ɗinka. Kun gani, duk abin da na yi creating ne zan gani a nan. Gashi nan ga abin wanda mutum ɗaya nake following, banda followers ko ɗaya, gashi nan duka. So yanzu sai mu koma home, sai mu yi selecting wani hoto. Bari na duba na gani. Misali zan zaɓa wannan ɗin nan wanda aka sa angel ɗin nan. Kun gani, zan zaɓe shi misali. Sai ku danna, bayan ka danna kan shi, za ku ga remix a nan. Kun gani, gashi na ƙasan nan gefe ko, sai ku danna kan remix ɗin nan. Bayan ku danna, sai ku duba ina aka sa angels. Nan watan angel ya zo a wannan dogon sentence ɗin nan, za ku karanta ku duba. Abin da aka rubuta a hoton shi za ku duba ku ga ina yake a text ɗin nan. A wannan text ɗin da yawa wanda ya fito, shi kaɗai za ku canza. Kun sa misali Aisha, za ku ga inda aka sa generate. Ba abin da za ka taɓa, sai dai in kana so ka ƙara weight na image ɗin. Gashi nan za ku ga weight, hasken shi ne ko, gashi nan yana sai ɗan yi duka, sai ka zaɓa daga nan shi ma. To amma ba abin da za ka taɓa, kawai sai ka sanna kan generate ɗin nan. Generate, ina danna kan generate, zai min generating wannan Aisha ɗin nan. Kun ga yana sa generation progress, gashi nan 9%. Ya yi depending ga yanayin gudun data ɗinka. Idan datan ka na da gudu, za ka ga ya yi sauri ya gama. Kun ga gashi nan ya fara generating. Akwai dismiss, idan kana so ka yi cancel. Bari mu jira kaɗan. Kun ga ya fara fitowa da kyau ko. To haka za ku ta jira dai har ya kai 100. Za ku ga ya fito da clear. Za su baka options, ga sunan har guda nawa, har guda 4. Sai mutum ya zaɓa wanda yake so. Yanzu bayan ka duba ka ga yanzu gashi nan a Aisha ɗin mu nan ko, kawai sai mu yi right click, ko in ce ka dan matse kan hoton kawai, ka dan matse da hannunka kawai.
To kana matsewa zaka ga inda aka sa download din nan kun gani, in kana amfani da kai kowane browser ma kake amfani da shi kana matsa kan hoton zai fito maka. To yanzu sai mu danna open, gashi na ya gama downloading, dama bashi da nauyi kun gani ga yanda hoton ya fito nan. To haka zaka yi sauran abubuwan da kake so, duk sauran da kake so sai ka ta yi musu suma, ka ta yi musu, ka koma baya ka ta yi. To a ƙarshe dama na ce zan faɗa muku yadda za ku samu kuɗi da shi. Hanya ɗaya zan bada wanda za ku samu kuɗi da wannan. Yanzu mutane suna son irin abubuwan da za ku dinga ganin mutane suna sawa a status da sauransu, suna sawa a profile ɗinsu, wasu sun mai da shi ma a matsayin logo ɗinsu. To abin da za ka yi, ka buɗe class wanda za ka koya wa mutane wannan abu, ka yi su irinsu, ka yi su misali da yawa ɗin nan masu kyau, ka zaɓa template masu kyau, ka yi su kala-kala daban-daban wanda ma mutane ba su saba gani ba, ka yi su masu kyau. Kakka yi screenshot, in kuka yi screenshot yana bata quality din image din. Ku yi download kamar yadda muka yi downloading. So bayan ka gama hadawa sai ka bude class group, ka sassa mutane da yawa, ka ce musu to gashi zaka koya musu wannan abu a farashi kaɗan ka farashi kaɗa, za su koyi duka waɗannan designs din da bayan ka yi design irin misali ya kai 10 sai ka nuna musu ka ce to kana son ka koya musu a farashi kaza. To da wannan zaka samu kuɗi da yawa gaskiya, mutane suna son su koyi wannan abun yanzu. So wannan shine dama, duk mai tambaya zai iya mana dropping a comment. Abin da ba ku gane ba duk za ku iya mana tambaya shi ma a comment, in Allah ya za mu ba ku amsa. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.